Albishir TV. Tashar sahihin labarai na gaskiya. Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Duk wanda ya ji abin da ya faru sai Allah wadai. Sadiya Haruna ta lissafo wasu manya-manya daga cikin jaruman cikin Kannywood wanda suke kirkirar Kannywood din a yanzu. So su sun da kusar da daukar Adam A Zango. Ku biya mu a sannan a hankali, za mu sa muku audio dinta gaba daya shiyar da ta zo muka tattauna a tashar Albishir TV tun daga farko har karshe. Ku biya mu. Kun gan wannan da muka kafe shi? Kun gan wannan da ake kiran shi Adam A Zango? Adam A Zango, faɗa da babban murya. Very good. Kamar da kuka gani, yau na zo Kaduna, all the way from Kano to Kaduna. Na zo gidan Alpha Charles Borno, my cousin sister. Wannan baiwar Allah da kuke kallanta, wannan bawa da kuke kalla na kafe wannan hoton shi wai Adam A Zango. To, abin da ake yi, insha Allah sai ya zo karshe tun da na buɗe baki na yi magana. Kun ga wannan baiwar Allah, shekara ɗaya da wani abu ake zaluntanta, ake yaudaranta da sunan Yaya Adamu. Duk maganar da nake gaya muku kun san your baby girl. Duk abin da zan zo muku da shi kun san ina zuwa muku da evidence. Duk abin da na faɗa a bidiyon nan, makiyan Adam A Zango ku zo ku ce min ƙarya ne, ni kuma sai na ba ku kunya, sai na kawo evidence. Yarinyar nan ana ta zolayanta kuma ta yadda kuma tana so ta shiga fim, kuma she is just 23. Bazaura ne mai yarinya karamar bazaura, irin su ne ana ce musu budurbaza. Shekara 23 ba take. Okay, me na ce? She is 23 years. She is 23, thank you very much. Ta zo all the way from Katsina to Kaduna akan wannan yaron. Muna da namban ka, abinda kai wallahi in an ce kama wani a wannan action din da muka yi, ko da kuɗi aka haɗa ka ba za ka ma wani ba. Ya zo karshe ya dinga yaudaranta, suna chatting shekara ɗaya da wani abu. Ta zo garin Kaduna gurin Adam A Zango, buɗan bakin shi abin da ya gaya mata, ce mata yayi ta je ta kama hoton na 1000 za su haɗu. Very good. Nan ta gane ba shi bane, sai hankalin ta ya fara zuwa jikinta. Kun ga yadda ake bata mishi suna. Ta zo ta sami Alpha Charles Borno, ta mata complain. Alpha Charles Borno bata san ta ba, bata taba ganin ta ba. Sanadiyan san da muke waya Adamu shine muka abin nan. Alpha Charles Borno ta kawo ta gidanta. You people know how risky it is. Ta zo ta aje ta. Muke waya da ita na gan bidiyon ta da ta yi posting. Na ce no. Ni mutane sun betray ina. Na ajiye karuwe da yan daudu a gidana, na ba su ci da sha, amma sun zo duka na, kuma duk inda suka zauna ba sa faɗan alkhairi na sai sharri na san sharrin mutum. Wannan shi ake kira da butulci. Zaki zo ki aje ta a gida, kin san abin da take gaya miki gaskiya ne ko karya? Ai ko na zo muka duba komai gaskiya ne. To ke idan Allah ya kai mu gobe cin da yau na dara Kaduna, za mu baki kuɗin mota ki uce ka tsana ki je gidan iyayenki. Yaya Adamu ma ya ce a tura account. Yaya Adamu ya ce a tura account number a baki kuɗi. Muka ce Yaya Adamu in kana tare da mu ba sisin ka ba zai ciwo ba. Yanzu ne za a gane kana da masoya, die hard fan. Yanzu ne za a gane. Za mu baki kuɗin mota, za ki uce ka tsana. Wannan abin ya zama miki lesson. Wannan abin ya zama miki lesson. Sannan mutane budurbazar ƙananun budurbazar 'yan mata wanda wannan harkan yana burge ku, wannan ya zama muku lesson. Ni ce mace ta farko, ke ba fim nake ba fa, ba fim nake yi ba, amma wallahi akwai aure da yawan da ya zo min aka ce mu wai ni yar fim ne, me za a yi da yar fim? Kin san dai akwai lauje cikin nadi, kuma ba fim nake yi ba, social media nake. Shawaran da nake so in baki a nan shine wannan abin ya zama lesson. Ni ce mace ta farko da na fito na fara yakan yan Kannywood. Duka yan Kannywood san da suka zama makiyana, and I don't fucking care, na san da wa nake. Amma at the end of the day, na zo muna mu'amala da masu mutuncin su kamar irin su Yaya Adamu. Duk wanda ya sani from Instagram ya san Yaya Adamu na farko abokina ne.
yayana ne, ubangidana ne, sannan a lokacin da duniya ta juye min baya. Right from day one, he's always there for me. I can do everything a kan shi. Shin da ni na fito na zagi yan kani da aka ce Sadiya masharranciya ne sharri, to kun ji daga ogan. Saboda Adam A Zango idan bai zo mutumin na farko in northern Nigeria da za a kira shi celebrity ba, to ban gan dalilin da zai zo a na biyu ba. Idan ba ku san waye ne Yaya Adamu ba, Yaya Adamu mutumin kirki ne, yana da saukin kai, kuma ya samu ɗaukaka tun yana yaro. Mutane kuma sun yi betray din shi. Kun san mutane butulu, ka ga mutum ka taimaka mishi ka bar shi a inda ka bar shi ka gan shi. Shi yasa ya samu matsala a rayuwa, kuma he was raised a cikin soyayya. So abinda kuke ma Yaya Adamu nan ya kai karshe. Daga yau ina mace ko namiji. Sauraro, wannan ce shirin da muka tattauna da Sadiya Haruna. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, muna roƙon ka da danna mana subscribe, sannan ka yi share din wannan bidiyo domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ina godiya. Ziyartar Albishir TV.